Dukkan ministoci da manyan daraktocin da ke da hannu a maganar yaƙi da bara a matsayin sana'a ne suka hallara a babban taron da Firaminista Uhumudu Muhammadu ya jagoranta da zumar tantauna hanyoyin da za a bullo wa wannan al'amari da ke ƙoƙarin fin ƙarfin matakan da aka ɗauka a baya. Cette lutte concernera et la mendicité à l'intérieur du pays et la mendicité à l'extérieur du pays. Firaministan na Nijar ya ce wannan yaƙi za mu yi shi a nan cikin gida da waje. Matakan da za mu ɗauka domin tunkarar wannan matsala misali ne na yadda abin yake a ƙasashen waje waɗanda tun daɗewa suka haramtar da bara. A irin waɗannan ƙasashe an kafa cibiyoyin ajiyar mabarata inda idan aka yi katarin kama mutum sau biyu saboda laifin bara ba zai samu kulawa daga ofishin jakadancin ƙasarsa ba. Saboda haka ba makawa hukunci zai hau kansa daidai da abubuwan da dokokin wannan ƙasa suka yi tanadi. A nan ƙasar mu shirin da muka sa gaba shine ya kamata mu fara tunanin kafa cibiyoyin ajiyar mabarata da naƙasassu ta yadda za a ajiye mabaratan da aka hana wa ƙetare iyaka kafin kammala aikin tantancewa don mayar da su garuruwansu na asali. Nous avons la matière première qui nous permet d'élaborer ce programme. Il y a beaucoup de documents dont j'ai parlé. Ya ci gaba da cewa mun tanadi dukkan matakan da za su ba mu damar samun nasarori a wannan yaƙi. Muna da takardu da dama, akwai dokokin hukunta mabarata da dillalan da ke fitar da su zuwa ƙasashen waje. Saboda haka ya kamata a yi tsayin daka don tabbatar da doka. Haka kuma mun umarci jami'an tsaro su tsaurara matakai akan iyakokinmu. Mun kuma ba su dama idan suka ga gungun mabarata na ƙoƙarin ƙetare iyaka to kada su bari su tsallaka su kuma ɗauki matakan mayar da su yankin da suka fito. Dubban mabarata ne gwamnatin Nijar ta kwaso daga Senegal da Ghana a bana, galibinsu mata da yara ƙanana. Girman wannan matsala ya sa ƙungiyoyi masu zaman kansu irin su ONG Graspi suka shiga yunkurin faɗakar da jama'a ƙasƙancin da ke tattare da abin. Dr. Dodo Alhashi Sani shine shugaban wannan kungiya. Kimar kasar nan ta zai a fuskar duniya kuma abu ne wanda yake taba al'ummarmu mata musamman ka bata kimar kasar ka bata kimar al'ummar ka ce ta ake Hausawa. A sabon shirin da ta sa gaba gwamnatin ta Nijar a cewar Firaminista Uhumudu Muhammadu za ta fara ne da ayyukan waye kai. Sannan a mataki na biyu za a fara hukunta waɗanda aka samu da laifin bijirewa doka, sai mataki na uku wanda zai tahallaka wajen yi wa mabarata rakiya da nufin fitar da su daga harkar bara, ɗabi'ar da aka yi amanar cewa haramtaccen abu ne da wasu ke neman mayar da shi madogara. Kallon mu tare da sauraron mu duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Cycle domin sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.